ji wani mun je wani zauna ka ji wajen wani boka muka je ina ga mai ban wata laya bata yanzu satan mu a sama Allah layan nan kai ina da ta za ta mahaukata ne ku ba ku da hankali ku je kai gaba ɗaya ba ka so sai ya gwada ma ka gane tun da dai baka yadda ba bari in dauko bulala na dauko bulala a cikin nan idan ka ganshi in ya bace idan ka ganshi ka tsula mai ina zuwa gata tana dauko taso mana kai da ake so a nuna ma abu da na kanka na zuga ma ita kana gani da ka tsula min ita yadda zan suma ma ni haka ne so wallahi in dai ka gan shi na yadda ka tsula min na amince ya danna yana ina ya danna ya bace yana ina ya bace Ya danna. Wallahi ya bace. No. No.